Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Usaini Suleiman wanda aka sani da Usaini Tupac. Daga taskar Usaini Tupac, labarin wasanni. Real Madrid na cigaba da shirye-shiryen karɓar bakuncin Arsenal a Champions League ranar Asabar a Santiago Bernabeu. Arsenal wadda ta doke Real Madrid 3-1 a makon jiya, za ta je Spaniya domin buga wasa na biyu a zagayen kwata-final a gasar zakarin nahiyar Turai. Real ta yi atisaye ranar Litinin inda 'yan wasa suka motsa jiki da guje-guje domin samun kuzarin da suke bukata a wasansu da Gunners. Sai dai wasu daga cikin 'yan wasan sun yi atisaye a rufaffen ɗaki, waɗanda ke jinya da ba su gama murmurewa ba. Daga cikin masu jinya a Real Madrid sun hada da Mendy da kuma mai tsaron raga Andriy Long. Sauran 'yan wasan Real Madrid sun buga kwallo a tsakaninsu inda aka raba filin gida biyu, bayan nan aka koma gwada gola, sannan suka yi wasa da ta maula inda suka motsa cikinsu. Real Madrid wadda take ta biyu a teburin La Liga na fatan kaiwa zagayen dab da na ƙarshe a Champions League a bana, wadda take rike da kofin bara. Haka kuma Real za ta yi wasa da Gunners ba tare da kama binga ba, wanda aka bai wa jan kati a Ingila a Emirates kenan. Kylian Mbappe zai yi wasa da Real Madrid da Arsenal. Jan katin da aka bashi a wasansu da Portugal Alves bai shafi jan katin da zai hana shi buga wasan Champions League da Arsenal ba. Real Madrid ta ci Alves 1-1 a wasan mako na 31 a La Liga. Tana mataki na biyu a teburi da zarar maki 4 tsakaninta da Barcelona mai jan ragamar.